أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Alhamdulillah, wannan ita ce wato sura a jerin surorin Alƙur'ani, sura namba na 114. Suratun Nas in muka duba daga ƙasa akwai wayansu kurakurai, kada mu manta wato gyaran karatu ne kuma waɗanda mataki ne na farko na matakin masu koyon Alƙur'ani ko masu son gyara Alƙur'aninsu. Na farko za mu ce ƙul a'udhu, ƙul a'udhu, kar mu ce ƙul a'udhu, zalun ne za mu lura da wannan wajen. Ƙul a'udhu bi rabbin nas, bi ra, rawun ɗin nan za mu kaurara, za mu yi tafkhim, bi rabbi, ba za mu ce bi rabbi ba, sai mu lura da wajen annas, wato malaman tajwid annas nunu mushaddada ne, wannan wajen wannan annas wannan nunu ɗin za mu wato ɗan riƙe ta kafin mu sake. Za mu ce bi rabbin nas, ba za mu ce bi rabbin nas ba, a'a za mu ɗan yi gunna akan wannan nunun ɗin. Malikin nas, shi ma malikin nas, annas ɗin nan shi ma za mu yi me, za mu ɗan riƙe nunun ɗin, shi yasa muka ga an sa wato an yi ta da ja, ana nuna mana akwai gunna. Ilahin nas, shi ma ilahin nas, wato annas ɗin nan za mu yi me, za mu ɗan ja shi. Min sharril waswasil khannas, min sharri wato min sharri, wannan min sharri za mu yi me, za mu yi wato gunna, za mu yi ikhfa a wajen, malaman tajwid suna kiran wannan hukuncin ikhfa, za mu yi gunna amma ba za mu kaurara ba saboda shinu baya cikin harfan da ake kaurara su. Min sharril waswasil khannas الذي يوسوس في صدور الناس. الذي يوسوس, ba za mu ce allazi yuwaswisu ba saboda akwai ɗan ja guda biyu da za mu yi anan, akwai madda da za mu yi guda biyu anan. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas, min aljinnati, min aljinnati, shi ma wannan nonon ɗin za mu yi me, za mu ɗan yi me, za mu yi idgam a wajen min aljinnati, za mu yi nunu mushaddada, na'am sorry, za mu yi nunu mushaddada, ba za mu ce min aljinnati wan nas ba, a min aljinnati wan nas. To don haka wa'annan kaɗan kenan daga cikin gyararraki da za mu lura yayin karanta wato suratun Nas. Zan daɗa maimaita suran insha Allahu sai mu saurara mu ji. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Alhamdulillah, a nan za mu tsaya. Abin da muka karanta daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Don haka sai mu koma mu yi nazari mu ƙara dubawa, kuma kar mu manta akwai malama na kusa da mu, za mu iya zuwa wajen malama wanda muka san sun iya karatu kuma suna karatu tsakani da Allah, sai mu koya yadda ake karanta alkur'ani, saboda alkur'ani yana da lada duniya da lahira. Wato lada ne alkur'ani, duk wani matsalolinmu
in muka dogara da Allah muka koma karanta Alƙur'ani